mana kun wuce masa ne saboda yanayin da su ne ke kinki ya fi a kira ki wanda sun yi ai mutum ne Allah ne ya mace inda ma ba a tare inda ba ka tare ba za ka tare saboda ke kyakkyawa ce kai ka gani ka daina fasa min kai a gani aiki ma nake ba ka aika aka kira ni a guri ba